Duniya a ce gaba ɗaya biya canja. Lamari dushe a hankali. Abu nan. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kai ni ban kula daga wai ni jirbin tunanin me kake ne ina ta raraka ma sallama. Kamar ni Ladi mai kosai za ta yi wacin mutunci. Wai na ce ta ban bayan kosan naira 30 wai ta ce wai ni dan cike ne. Haka ta mun ana ahirin. Wai ba ta fahimta ba za ta ban ba. Ana ahirin haka ta mun jiya. Kai. Ha ba. Ana shara mata wallahi. Wannan rayuwa ai muna cikin wani hali. Mai kosai ma ba za ta baka bayan kosai ba. Ai na je ni da na je ta ban na ahirin abun kokon 10 ta ce ita bata san nan ce ba kaga in ba ta 30 amma karfi daji ta kitana ne. Gaskiya Allah rufa mana asiri. Amu. Wai ni kai? Ita wannan raba gardaman ya take ciki ne na kowanne mutum ya ga ya dauko wannan fallar raba gardaman ya yaba ka. Wannan ai ga inda tana raba ai kana gani yanzu in kai ka na ce ma na je ni cin bahin kosai na ahirin ai aka san ina. Inda kudin a ci ne ba mama. Raba gardama bai daure su mai ya baya zo ya barko da tarin fallan a ba laifi amma kuma sai dai girma ci in dai ka saka to sai an san kasa. An bar mata nan fa da na wuce ta kwanar mai dusa yan mata suka a kowace ta fada lambatu. A to ta kasa fallo. Ima amini sai ra ai da yadda ya duba mai dan gwabu ya diba ya zuba maka. To ai ba laifi. Kai Allah ya kyauta. Tana haske da wani. Ba laifi. Ku dai kai dai wata mace ta zo ta nan a gohina ta kalli fuskar ta. Mutumin yanzu abun fulani shi yake mai da hiwaye. To ai shi ne. Wallahi. Shugaban kasan nan waye bari shugaban kasan. Kaga mutumin nan ya taho. Ya zai mun haka? Ai ba haka muke da shi ba. Miliyan nawa na biyo shi? Ba na son irin wannan fa. Shi ba na son wasa da kuɗi fa. Kaga ba dan cenin wayar, ba shi wayar. Ni ha? Ta gudu tun da ka. Mo da gudu da ni ka. Ba gudu ka. Ba. Yauwa mun yi magana zai turo yau kuɗin nan zai turo ni.